أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الأمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم muka kawai masallaci namu mai tarin albarka da waɗanda sautin zuwa su fika yake kai ma ina karanta muku gaisuwa ta addinin musulunci da Allah ta'ala ya shar'anta mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunanta ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin yawa ta Allah ubangiji ke kaddara abin da ke so lokacin da ya ga dama kan cincinta Allah ya sake kara mana lokaci da zan ci gaba da karatun wannan littafin namu na Bulughul Maram min adillatil ahkam na shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani. Muna roƙon Allah ya cikin malam da abuwa da dama kyawawan bayan malam na alkhairi. Muna roƙon Allah ya nuna masa a bayin ɗinsa na lada kurakurai Allah ya bi shi da abuwa da gaba. Yau kuma bai kure ba zai zama talata. Haka ne? Muna 24 ga watan shida. Hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka zuwa Madina yau shekara 1440 wanda zai daidai da 17 ga watan ɗaya miladiya haihuwar annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. In labarin ya inganta muna shekara 2023 sabuwar shekara wadda 'yan siyasa kowa hannu ne ga gaba. Haka ne? Ko za su wuce ko ba za su wuce ba, ko su samu ko ba su samu. Yanzu da ya hannu kowane ɗan siyasa shugaba ne ko yana samu ko bai samu. Da haka mulkin su mulki na mai ƙarewa, mulkin Allah baya ƙare. Ya Allah, duk wanda akwai alkhairi gare mu da addini, ya Allah ka bashi wannan jagoranci saboda girman da amana. Allah wanda su duk bai tausan al'umma da muke raye a cikin su Allah ka ga bayan jagoranci. Allah wanda yake duk abin da ya ruba kawai ya gwamnati kai ne da iyali ne ba ruwa ne da al'ummar da yake jagoranta. Allah kada ka danka jagorancin mu Allah ka zaɓi mana da a satin da ya gabata in ba ku wance ba mun kwanan ƙarshen babu mai yayi. Haka ne yau da izinin Allah za mu tashi babu aniya. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Kamar da kuke gani za ku ga tare da mu yau akwai manyan baƙi. Muna tare da babban jagora mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi Sheikh Malam Umar Sadiq Jega. Muna tare da shi a wannan masallaci. Yana ce yana nafila kafin yanzu in Allah ya yarda zai mana karatu a wannan wuri. Sannan muna tare da ɗan Galadima da Jega, muna tare da babban amini Salman Umaru Lawal wanda aka sai da Alhaji Umaru Kakari ko Alhaji Kakari. Muna roƙon Allah ya saka mu da alheri. Wannan karatun namu yau da zai tsawo da izinin Allah za mu ba mana dama domin ya amfana da wannan majalisin namu. Muna roƙon Allah ya mana jagora. Wannan babul ani. Malamai suka ce wannan kalimar aniya daga ina ku. Suka ce duk abin da ake tara ruwa a cikinsa, sawa'un kana min wato khatabin ko da itace aka yi shi
aw min jildin ko na fata ne aw min hadidin ko da ƙarfi da aka yi shi ko da miji aka yi shi mari su ko abin da yake yiwuwa an yi juma'a fihi ma a tara ruwa a cikin ana kira da gina. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Me yasa aka gabatar da babul miyahi gabani ne? Saboda ruwa sai an samu masu tsarki ne sannan za a iya yi ibada. Don haka in za ka sa a wurin da aka tsarki sai an maka bayanin ruwa gabanin a yi wurin sa ruwa. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Don haka hadisin mu na farko yau shine nambar hadisi na 18. Haka ne? Mana yace an Hudhayba ibn al-Yamani radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la tashrabu fi aniyati al-dhahab wal fidda wa la ta'kulu fi si'abihima fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah muttafaqun alayhi. Haka ne? Wannan hadisin an zo shiga Huzaifa ibn al-Yaman. Wane ne Huzaifa ibn al-Yaman? Sahabi abokin sirri na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An ayi Huzaifa a garin Makka. Babansa ya musulunta kuma shi ya musulunta. Shi yasa duk aka zo an Huzaifa ibn al-Yaman sai kana ce radiyallahu anhu. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Huzaifa ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai yi yakin Badar da Huzaifa da ma'aifin Huzaifa sun taso daga Makka domin su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma sai arnan Madina, arnan Makka, wato mushrikan Makka sai suka tsare Huzaifa da mahaifinsa. Suka ce ba za su na wajen kaima Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama su kama mai don shi yaƙe su. Suka ce a'a inna ma nahnu nuridu madinata. Makka muke nufi kawai ba ruku da kama ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Makka kawai muka Madina kawai muka barakallahu. Madina kawai muka suka ce ku ɗaukan mana alƙawari ku yi rantsuwa da Ubangijin da ya halicce ku cewa ba za ku kama ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaƙi da mu ba. Sai da suka yi rantsuwa suka ɗau alƙawari tsakaninsu da Allah ba za su kama ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yaƙi. Allah ya sa ‘yan uwa kun fahimci wannan. Bayan sun yi wannan alƙawari sai aka saki hanyar sai suka isa a garin Madina. Suka iske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce ya Rasulullah ka ji abin da yake faruwa kuma ka ji alƙawarin da muka ɗauka. Amma alƙawari da alƙawari ne. Alƙawarin ba za ka taimaki Annabi ba alƙawari ne. Amma tare da haka sai Annabi ya ce ku yi hakuri tunda kun yi alƙawari. Nasta'inu billahi. Za mu nemi agajin Allah ku yi zaman ku ba sai kun yi yakin ba. Amma za mu nemi taimakon Allah da cika alƙawarin da kuka yi. Allah ya taimake mu a kansu. An taimake su ko ba taimake su? Suna so 313. Allah ya taimake su kan mutane guda 1,000. Saboda alƙawarin Allah. An gane? Kaka ɗauki cewa wai arne ana iya alƙawari da shi kuma a dawo a saba. Ai kare mutuncin addinin ka za kai. Yanzu ko da sun gane su a ciki kasan dai ba alƙawarin daidai ne ba ko amma tunda suka rance kamar su ba san girman Allah da suka yi rantsuwa da shi bane. Da haka Annabi ya ce wai za mu nemi agajin Allah da wannan abin da aka yi. Allah ya sa ya kuwa kun fahimci wannan. Amma Huzaifa ya halarci yakin Badar da shi da mahaifinsa. An gane? Kuma a Badar can mahaifi ne ya rasu. A Uhud. Ya je yakin Uhud da shi da mahaifinsa.
don haka mahaifinsa ya samu shahada ne a Uhud. Wani abu da ya faru, musulmi na sun ka kashe shi, musulmi suka kashe mahaifin Huzaifa ibn al-Yaman. An gane lokacin da aka taso an ka kawo hari ba a fahimci mahaifi ne na annan ba. Huzaifa yana ma'aifina sai da suka kashe. Da Huzaifa ya gane mahaifi sai ce gafar Allah wanda shi gafar ta musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi diyar ma'aifin Huzaifa, sai Huzaifa ya ce kuma ya ba da diyar fi sabilillah. Shi yasa Huzaifa yana da matsayi a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yakan tambaye shi cewa don Allah Huzaifa ina gama ka da Allah bana cikin munafikai, saboda Annabi ya yarda da Huzaifa, yana sirri da Huzaifa. Sayyidina Umar in mutum ya rasu yakan ce a tai a dubo mai wannan mutumin da ya rasu, shi Huzaifa ibn al-Yaman ya zo wajen sallah sai ko bai zo ba. In ya ga ya zo to ya tabbatar da ba munafikin Allah ba, shi ma sai ya fito a nan a yi masa sallah. In ba kuma ce ba karatun mu da shekaran jiya muka ce duk wani matsayi da Allah ya maka kakkare na matsayin da Allah ya yi maka. Zai ba ai bai kai darajar sayyidina Umar ba, amma yana da tashi wanda Allah ya masa. Kuma sayyidina Umar bai rena wannan matsayar da Allah ya yi ma Huzaifa. Allah ya sa ya kuwa mun kintu wannan. Huzaifa ibn al-Yaman Allah ya kara musu yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku sha fi aniyatin zahabi wal fidda, kan ku sha ruwa ko shayi ko kunu ko kullu ma yusha, duk abin da ake sha yace Annabi ya ce kada ku sha cikin ƙwarya ko kofi ko kwano na zinariya. Sannan wala ta'akulu, kada ku ci fi si'afi ma a cikin kwannan zinari ba a cikin mutaci. An gane? Ko azu ba a cikin, ko zinari ko azu. Sai ce ba inna me yasa? Wannan shi malaman nahwu ke kira wato harfu dukuli ke. In gani malaman larabci na irabi a ce inna harfu nasbin wa taukidin wa ta'alilin. Ya ga nufi da wa ta'alilin, kamar tana son ta ce ma illar da ta sa aka ce kar ka yi kaza to kaza ne. An gane? Kamar ana son a ce ma illar da ta sa aka ce bar kaza to don kaza ne. Shi yasa duk lokacin da kaga an ɗauko siyakin Alƙur'ani, ƙarshen sura sai aka rufe ta da innahu, to don a nuna ma abinda yasa aka ce ka bar wancan abin, saboda innahu bima ta'maluna basir. Kamar da Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, yace ya ku ji tsoron Ubangiji. Ko sai kawai malam Umar ya ce wani ka ji tsoron Allah. Ta ce da me yasa? Sai ce saboda inna zalzalata sa'ati shay'un. Girgizar tashin kiyama don tana Allah ce ku tsoro. Zulaiha lokacin da aka zo aka zarge ta bayyana ta ce al'ana hasa an rawo ku wannan nafsi. Sai daga an mutu ta ce wa ma ubar su nafsi bai ke barata da kai. Wa me yasa? Ta ce saboda inna nafsa ma'arufin bisu. Wadda uwa kun fahimci wannan karatu? Don haka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dalili shine fa inna lahum fid dunya, su mushrikai waɗanda ba musulmi ba, don su aka ba da wannan dama a duniya, su za su ji daɗi da ita.
wa lakum fil akhirah wa ita kiyama Allah ya sa wayan ma mun fahimci wannan Allah ka tausaya mana malamai sun yi sabani da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace la tashrabu kada ku sha sannan wala ta'aru kada ku ci kun ga fi'ili biyu annabi yayi amfani da su ashurbu wal akal ci da sha sai wasu malamai suka ce abinda aka hana kawai shine al-aklu wa shurb an hana ci da sha cikin ƙwaryar zinariya da ƙwaryar abu wannan shi kawai a hannun kun gane amma sauran abubuwan da ba ambata ba a ya halatta kamar zama da sauran abin da amma jumhur din malamai suka ce in an hana aklu wa shurb wa ghayruhu min babi aula wa abinda ba ci da sha ba shi ya fi cincinta a ce an hana wai mun fahimci wannan Allah ka tausaya don haka nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa lakum fil akhirah ku za aba alaka kuma annabi yana zaburar da mu ne don mu yi aikin da za mu samu lahira ba komi an ka saka muna nan mu yi ba amma lahira za a saka mana dorawa duk abin da za ka yi lahira ba laifi in bi alwala ba asa duk abin da kake son ci ka sha fala ba asa ba laifi amma duniya mumini yana cikin kuncin rayuwa abu da za ba a yadda ne ba mu'amala ma da wani ba a yadda maka ba arme ma ga kalan matan da za ka aura kasuwanci ma ga kalan wanda za ka sai da aka sanya ma ka'ida amma ranar lafira wa lakum bil akhirah zuwa da wannan damar a lafira a saka muku Allah ya sa ɗan uwa mun fahimci wannan kenan akwai tashji'i da tahdhib na musulmi ku yi kokari tare ku zabura wajen neman lahira ku yi kokari don ku nemi kiyama ko da duniya da kuma gani kawaci kawai wallahi kawaci duk abin da Allah ya baka to sai an nuna ma abu da za ka hana kama kana so ne amma hana don ka samu kiyama da ke kokari ka gyara mutane Allah ya tausaya ma kamar yadda malam ya ambata farkon littafin kun ce in yace muttafaqun alayhi na ne Bukhari da Muslim an gane yace bazan ambaci wasu waɗanda ba su ba don haka in ya ruwaito hadisi ba yana nufin hadisin kawai daga Bukhari sai Muslim suka ruwaito shi ba shi ne Allah ya sa uwa mun fahimci wannan asalin ma wannan hadisin ba Makka ya baro ko ba Madina ya baro bayan Huzaifa ibn al-Yaman an ci Faris da yaki zamanin khalifancin khalifa Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab ya tura shi wani a can yana matsayin gwamna a can Allah ya sa kun gane ka yana matsayin gwamna a can to wata rana ya fita cikin ɗalibansa sai ya nemi a kawo mai ruwa ya sha. Kun gane? Malamai sun yi saɓani a nan wasu ce a cikin wani gari na wanda ake kira Madain. Wani gari ne azimin mai girma cikin manyan garuruwan Farisa. Sai Huzaifa ya ce a kawo mai ruwa ya sha. Su kuma suna ganin girma na da girmamawa da karramawa ga Huzaifa ibn al-Yaman sai suka je suka kawo mai ƙwarya ta zinariya a kawo ruwa sai ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sha cikin ƙwaryar zinariya ko azurfa kuma kada ku ci cikin ƙwaryar zinariya ko azurfa me yasa fa inna lahum fid dunya wa lakum fil akhirah bayan ma kun bai wannan sakon shi yasa malam yace Bukhari ya fitar da wannan hadisi yana cikin sahih haka Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi
haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da wannan hadisi, haka Ibn Majah ya fitar da shi, haka Darimi ya fitar da shi da Imam Bayhaqi, duka sun fitar da wannan hadisi. Amma duk waɗannan littafan gaba ɗaya falahu tariqatun wahida, hanya guda yake da ita. Yana da hanya ɗaya. A wannan hanya Imam Bukhari ya fitar da shi, a wannan hanya Imam Muslim ya fitar da shi, a wannan hanya Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Majah ma da ita ya fitar da shi, haka Darimi da ita ya fitar da shi, haka Imam Bayhaqi sun fitar da shi min tariqati Mujahid, a hanya ta Mujahid an Abdurrahman, daga Abdurrahman an gane an Hudayfa ibn Yaman. Anan wannan ita ce hanyar hadisi. Allah ya sa ya kowa mun fahimci wannan. Allah ya yi mana. Number hadisi na 19 yace wa an ummi Salamata radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace alladhi yashrabu fi ina'il fiddati inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannam. An gane hadisin Ummu Salma. Wace ce Ummu Salma? Matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya armi Ummu Salma, tana armi da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abu Salma. Ana mai alkunya da Abu Salma. An gane ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a fadarsa zaune, sai aka aiko mai mijin wannan matar rashin lafiya ya masa tsanani, shine Abu Salma. Annabi zo ka ga yanayin da yake ciki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, ko da ya zo ya duba ya ga shakka basaru, dan ya tuturo wannan bakin da ke cikin idanu gaba ɗaya ya bace. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruha idza qubida ittaba'ahu al-basar. Lalle rayuwar dan adam in an amshe ta, to ganin dan adam zai bi ta. Annabi na faɗin wannan magana wa bajjan nasu min a'ai. Mutane gidan suka yi ba mu Allah mun gaba da mun lalace. Annabi ya ce a ɗarɗin la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Kada ku yi makan wata addu'a in ba ta alkhairi. Abinda za ku ce Allahumma ghfir li abi Salama. An gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu addu'a Allahumma ghfir li abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyyin wa akhluhu fi aqibihi ya rabbal alamin. Ummu Salama ta ce to ni mizan karanta ya Rasulullah. Mizan karanta. Annabi ya ce ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah kayi min maganin damuwata. Kuma Allah ka maye min mafi alkhairi gare ta. Ummu Salma ta ce tana karanta addu'a amma tana tunani a cikin sahabbai in za a bata, to wane ne za a bata? Man huwa khairun min Abi Salma? Wani na yi Abu Salma alkhairi? Tana kallon ɗabi'a ce, da dangantaka ce, da riƙewa ce da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ce ma min muslimin, ba wani musulmi da tusibuhu musibatun wanda jarrabawa za ta sama a nan duniya lokacin da ta faru ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Annabi ce wallahi sai Allah ya mai abin da yake wannan
tana wannan ta ƙare sai aka sallama gidanta ko da ta fito daga gidan sai ta iske Afiq ibn Abi Balta'a yace na zo na domin neman aure yace har nawa yace har ne sai goma to ina jin yace a aiko ne an kai wa ya ayyuka sai yace mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun ji yanda an kai ta zama matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ine muku rantsuwa da Allah in ba jarraba Allah za ka yi ba ka ce bari in gani zai yi min ko ba zai yi min ba damuwar duniya dai ta same ka ta rashi abin na faruwa bil yaqini da yaqini ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha wallahi sai Allah ya mai gaba da alheri in ma ma'aikina ai ba a ba a mai zuwa da wani ba ko in ka rasa kowa ana mai zuwa maka wata kowa amma ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha ya za ba ka wata kowa wanda ta fi wannan kaddara sai ka kwanta kai mafarkin ga mamarka tsaye tana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa yana sha tsakaninka da Allah baka ji daɗi ba a kawo ma alheri da yake wacce damuwa ba ya zan dukkan ganta cikin mafarki ko kagga ma'aikinka sai ka iske yana hidima ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba mai ma abin da yake zama alheri ba an mai maka abin da yake zama alheri don rayuwar ba za ta dawo ba amma damuwar da kake ta rashi ne to jin daɗin da ka gane da haiba da kwarjini kuma tare da biyayyen halitta ka san da izinin Allah ana dan manan da rahman Allah Allah ya sa ƴan uwa mun fahimci wannan in kuma ɗana kan rasa ka dan wannan addu'ar Allah shi nuna maka shi a cikin fara'a da jin daɗi kuma a baka dan da yake wanda zai mai ma wannan damuwa in ma mata ce sai Allah shi maka da yawa muna da addu'o'i amma sai mu yi ta wasa sai ga mutum ya yi ta tsuwa gaban zaga wanda ya kamata ka kai makara da complain din matsalarka sai ka kai ma wani wanda ba shi Allah ka tausaya mana don haka abinda na musulma ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya shura wannan da yake shafi ina'il fiddati a cikin ƙwarya azurfa inna ma yujarjibu yana kwankwada ne fi batsanihi a cikin ciki ne na jahannama wutar jahannama an gane malamai suka ce kalmar jarjara da annabi ya yi amfani da ita nan wato shine zubar ƙarar kukan ruwa idan rakumi na kwamfada suna fadawa a ciki shine ma'anar jarjara an gane sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da irin wannan lafazin ya ce wanda ke sha cikin ƙwaryar ruwa yana kwamfadar wutar jahannama ne a cikin cikinsa Allah ya sa ya kowa mun fahimci wannan haka wannan yana da buƙatar a yi ƙoƙari a kiyaye duk abin da ga ubangiji ya hana mu karshe in ka duba akwai amfani gare mu duk kuna son zinare da azurfa bi Allah mana bai da ga Allah akwai kiyama Allah ta jimauna duk banukan duniya kwana nawa ne ile yanzu ka shekara 80 shekara 15 ko rige su ba san inda kai lokacin nawa yau ka yazo shekara 20 zuwa 30 zuwa 40 ko da za ka shekara 40 wa'adodi sun fara yawa mata sun yi yawa ɗaya sun yi yawa har zuwa 50 sai ɗaya sun yi kwari na kuma za a rabe ma wata wahala kai ko lokacin karfin ka ya rabi idanunka sun rabi ganin ka ya rabi kawaruwan ka ba su yi maka sai a baka ɗiyan da za su kama ma to lahira ba a tsuba ya shiga aljanna ba tsuba za a yi Allah ka tausaya mana ba ka ƴan uwa a yi kokari wannan hadisin ma na ummu salma in kun lura malam ya ce muttafaqun alayhi da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi haka ne kan ku mance cikin ka'idar malam
yace in yace yana nufin Bukhari da Muslim yace ba zan ambaci wasu tare da su ko da ke da ya san akwai su. To haka wannan hadisin da ya ambata hadisin Ummi Salma Allah ya kara mata yadda akhraja Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Muslim ma ya fitar da shi, haka Ahmad ya fitar da shi, haka Imam Malik ibn Anas Imam Darul Hijra shi ma ya fitar da wannan hadisin fil muwaddai a cikin muwadda. Wa Ibn Majah dan Majah ma ya fitar da hadisi, wa Darimi ya fitar da wannan hadisin, wal Baihaqi da Imam Baihaqi. Wai kun fahimci wannan kullum dukkanin sun fitar da shi min tariqin Nafi ta hanyar Nafi an Yazid daga Yazid ibn Abdurrahman. Yazid dan Abdurrahman, wani Abdurrahman ibn Umar dan gidan Sayyidina Umar. Shi Sayyidina Umar shi ya aibi Abdullahi, shi kuma Abdullahi shi ya aibi Yazid. An gane, don haka hadisin zai fito min tariqin Nafi an Yazid, shi kuma ibn Abdullahi, shi kuma ibn Umar dan Sayyidina Umar. Kun gane wannan? An Abdullahi, daga Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, dan gidan Abu Bakr Siddiq. Allah ya ji su da rahama ya kara musu. Abin da yasa nake so ku kiyaye da wannan, dukkanin sahabbai in ka fi tarihi zaka iske mafi yawan su sun bar diyansu, sun gade su a wurin karatu kuma sun ci su. Wai kun gane wannan? Nana Aisha Allah ya kara mata. Hadisan da ta rawaito sun koya da Sayyidina Abubakar ya rawaito. Abdullahi dan Umar hadisan da ya rawaito sun wuce da Sayyidina Umar. Don haka in kana almajiri, kana da ɗa, kana son ɗanka ya yi karatu, kakka ce gatanci za ka yi. Wallahi in kai mai gatanci cin amana sai na zaka. Ile mu gane abin da jirgin. Kana malam, masalan, kana da ɗan da ka haifa cikin almajiran ka yake, to kakka yi mai gatanci cikin almajiran ka. Yanda kowa ke zama ƙasa ya zauna ƙasa. In karan makaranta aka yi ɗanka ya je shi yau karan makaranta ya ji wata tanci. Wannan wahalar taki za ka. Amma in ka ce gatanci za ka yi mai sai ka ɓata shi, sai ya kasa zuwa kore. Wai kuma jabin da nake nufi, karatu ko an so a yi ma alfarma in gejin ka da ke ba ka iya zuwa wajen. Dole ka ba masu matsayi wurin su. Wannan yana abin da sa na kawo muku yana cikin matsalolin mu. Musuwa Hausawa ba ai da ba. Hausawa wallahi ku je ku duba ga mafi yawan ɗan kasuwa, babu wani ɗan kasuwa da ka son ɗane ya koyi wahalar kasuwanci. Kashin kuɗi ne kuka koya ma iyanku ba ma koya muku sana'a. Shi yasa har ya zama wani abu na al'ada ta mu sai a ce in mutum ya mutu sai a ce kuɗin gado ba su da albarka. Induwa wa yana son albarka, amma yaro ya iya kashin kuɗi bai iya neman kuɗi ba, don haka waɗanda aka bar ni zai sai waɗanda da kawo har zuwa yaran ka masu kula da shagon ka ƙarshe su za su rika gida, ƙarshe shagunan za su dawo hannunsu. Na san wanda almajiri ne a kan almajiran tare da wahalar da aka bashi da komi yanzu kasuwar gaba ɗaya tashi. Malamai ku je ku duba ku yi haƙuri, hatta malaman zaure, waɗanda malamai masu karantarwa zaure, duk malamin da ya kai ya yi sha mutaila a zo gaba ne wahalar da ɗiyan wasu da yi besan ɗiyane su. Shi yasa za ku ga yanzu in ka al'auna ba muna zuru ba, shekara 30 da suka wuce duk wani majalisi da aka wani zakakure
malami da da mai zaunawa ya karanta yanzu ya mutu kuma ɗaya ne ba sa iya rika gidan don alfarmar da yan masu wadda Allah ya yi mai da yi musu ita ba duniya ta maganin maza ce ba wanda zazzabe ya ce wai ya ci su to abun na biyu wanda zai haifar su almajiranka da annan kake wahal suwa kana jiya da ɗanka daɗi to za ka samu su kiyayya a cikin zuciya wani mawaƙin jahiliya duk ya zo sai mai gida sarki sai ya ɗeba kuɗi ya bashi sai zan dun mawaƙan kowa shi abinsu ya ce ranka ya daɗe azil hasanil husadi anni bi kafti ya ce fa anta allazi sayyartu liya husuda ya ce su ne min kiyayya ne ni ma da yake su kai kasa su min kiyayya isa ba da na ke don haka ina kira ga almajirai ina kira ga 'yan kasuwa ina kira ga 'yan boko kai ka san kujerar da aka hawa ba ta gado ta ba ta wahala ta kai ka duk janar din da an kai su suka rika gwamnoni a wurare daban-daban ai ba da su ba nan da ba su suka zama manyan ba karatun na yi su can inda sun kaci domin sa ba za ka bari ɗanka ya wahala don samu don haka ina faɗa kuna ku almajirai da annan wai wani malami ya yi mata ya ta kula na wajen yi mai sai ta shiga cikin hijiya wai ya gida shi ba a kuma ita wala ya kaka sai ɗana ko mutuwa ya yi a makaranta ya ji ne amma a ce wai an bugi ɗana ni a wallahi ba daidai ba ko kusa kaka sake wanda shi Allah ya kuma don haka ina kira ga malamai a yi ƙoƙari da ku almajirai iri na mu yi ƙoƙarin yadda muka wahala duniya duk wanda ya zo ciki wallahi sai ya wahala inda Allah na son dai a zan babba ba tare da an wahala wallahi dai ya ce mala'ika jibril ya shaƙa rasulullah ya ce ga dikara wallahi da dai yiwa sannan Allah na ba da duniya ba a wahala ba yake sa annabi Musa shi yi gakiyo shekara 10 a wata mata sai da ya gurmawa wai kira ce madan yan koko wai akwai gurmu sun ce wallahi kujera ba yi a shekara 10 yayi yana kido akan makalawa ba bakwai ba sannan aka ba shi mata to wanda ya san kiyo iri na wallahi wanda kace in biya miliyan a banyaniya da asali biyo shekara wallahi malam ya fi sun bari in dakata nan naji wajen sun fara kiran sallah kuma ga mai gidan mu zaune in Allah ya so an za mu dakata wayannan hadisan ne su nan ko hanyoyi guda biyu ko da su hanya ɗaya gare shi Allah ka tausaya mana abin da muke daidai Allah ka ba mu lada kurakurai kuma Allah ka yabe insha Allah zan gabatar da mai gidan mu kuma malamin mu shugaban majalisar mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi kuma ɗaya daga cikin shugabannin izala na ƙasa Sheikh Malam Umar Sadiq Jiga Allah ya ba mu jagora ta mu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. هذا هو ina mai matuƙar yabo da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda bisa kaddara wasa
wannan masallaci mai albarka. Ba zan iya tuna shekara ba, amma dai da ni aka buɗe masallacin Juma'a farko da aka yi a wannan masallacin da ni aka yi wannan Juma'a. Kuma ga masallaci yana ta rayuwa yana sa alkhairi a cikinsa. Bar rayuwar masallaci ma suna da mutum. Bar rayuwar masallaci shi ne karantarwa a cikinsa. Yamma ya amur masallacin da yankin amalin da ya zo ƙarshen aya ya faɗa, wanda daga cikin rayuwarsa shi ne sadarwarsa a cikinsa. A daga karantarwa kamar irin haka kuma jama'a su samu tunatar karantarwa. Wasu saboda wata munasaba game da Kaduna, ban masaraki wanda yake sarautar wani gari a kusa da garin Jigida, wanda ake kira da Nasarawa, sarki da sarki guda wanda cikin masu jiran sarautar Jigida da ta faɗi ya samu. Shi ne Muhammadu Hafiz da Yardiwa da shi ya shara wa gidan da ta sani kamar wannan kuma saboda wanda yake mabutan ƙasa Umar Lawal Kankani an kusa da shi a daga kankanin mai yadi ko a daga kankanin mai shaɗa. Kuma ɗaya daga cikin ‘yan agaji na ƙasa wanda su ba da jihar bada ba da lokacin kai na ƙasa ina jin assistant saikuna biyara na ƙasa da shi da a wata sabai kuma shi ɗin ne. Munasaba ta kawo mu sai zan tuka wannan babban malami namu kuma fi akwai kungiyar izala da jihar Kebbi, babban malami mai tafsiri a tarayyar Najeriya wanda yana da cikin malaman da kungiyar izala da wata suna ta ƙasa ta yadda da ilimin su da kwarewa su a cikin tafsirin Alƙur'ani take tura su a cikin wannan ƙasa ta Najeriya ko'ina da mai tafsiri bisa da kuma Allah da ta yi tafsiri a kai kuma a ɗan zuru ba mamaki shekara mai son kwacin da shi wuri ko kuna so kuma ba so ba mawafin da tsara wanda mai mutuwa ke ko ya yi da ba mu tsara kawai gaskiya ta kan tura mai tafsiri ko kuna so kuma kusa kun jariya kawai da kuma shi wanda mai fatar Allah ta'ala ya sa in yana nan din خير الله يدعى توتلش ما هو يقول لي الله يسعدنا إن زيجي كافينا أقول سنا الدين سنا أكيد سنا توتلش وأنا gaskiya ya raya su da karantarwa kuma karatu irin wanda ake bukata muka bi karatun shi a social media a tsakani da Allah nuna daga cikin da ake karantar da sunna kamar yadda muke bukata. Idan ma da yadda ake karantar da hadisi a nan ya sha bambam da yadda ake karantar da hadisi a nan wasu gurbe. To yadda ake son karatun ke da dama karatun hadisi musamman irin littafin Bulugh wani sunan shi min adillatul ahkam. Dama karatun da ahkam. Karatun ahkam yana da dabarai da gaske. Sai wanda yake da ɗan fara da ilimi sosai zai iya zaunawa ya karantar da ahkam. Makarantar rubuce-rubuce don iya tuna lokacin da sani umarin da lemu ya fara sanya ina kata da littafin tattare da sani na Bukhari. Yanzu na karantar da Bukhari ana ta karatu ana shiga cikin al'ahkam sai ce to yanzu za mu yi karatu sai kamar canza da aka yi duk abin da karanta na kitabun da ilimin duk abin da aka kama a kan mai karatu ce yanzu za mu shiga cikin karatu ba ka ɗalibi ko wani ɗalibi ya samo biro ya samo abin nan exercise da zai zama nan da jotting da forward saboda karatu a kan shi ne babban karatu kuma shi ne karatu mafi amfani wanda da shi ne za a huta wa Allah
tabaraka wa ta'ala. Wannan littafin Qur'ani din ahkam ne kawai. Ko ahkam ne sai an kushi ake karatu da shi ba wani kan shi na ko da wani lokacin har zuwa musallin ake karatu ba sai da rana guda an karanta hadisi kuma an tashi sai da Allah ya zai mai karanta ba mai gane ba balle waɗanda ke koyarwa. Wallahi duk wanda ya zauna zama mu da karanta hadisi da guda goma wallahi ka gane su ba yadda za a yi kuma gane shi saboda larawa da tafaɗi shi ne hutu kusan hutu mai hutu zai iya baka sutura an hutu ba zai wani sutura ko ya kamata ba da kansa to hutu ne wanda zai ba ka da hadisai guda goma lokaci guda zurr a tafi to na ce ga wanda zai share babin da ba ɗaya na ce wanda zai karanta hadisi sama da 20-30 lokaci guda kawai zai da an ce mu shi da an tashi karatu na a haka mu haka yake tafiya yadda kuka karatu da za ku yi tafiya da su kwaya ɗaya an mata kwaya biyu kwaya uku don da su aka fitar da fawaki da fikuhun da hadisi na ke ɗauke da shi ba mai wani wani kai wani irin da wasu a haka yanzu ma da ya karatu da mu hadisi da biyu kuma bai ƙara shi ba lokaci yake gani ya yi domin ya ba da ɗan can su ɗan faɗi wani abu cikin tarihi a kan karatun da ya yi hadisai kwaya biyu ne. Hadisin farko shi ne hadisin da ke cewa yanzu Allah ya ce la ta'kulu bi anatin dhati wal fidda ko haka kar ku ci a cikin kwalon zinari ko na azurfa ko kar ku sha a cikin su saboda waɗannan na kafirai ne a duniya ko kuma ku ne a lafiya da cewa allazi yashrabu bi anatin fidda ذلك غير الفضة فإنما يجرجر في بطنه نار جهنم ولكن شن أبن شا أقودي نزيلا بكل زرباء يلا ممكن أو تكين سمتر جهنم haka ne ya tabo yanzu me za mu ci akan mata me za da ya dauki zinari akan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-harira وجعله على يمينه واخر الذهب وجعله على يساره فقال هذين حرام لذكور الامم وحل لإناث sai ya ɗauki zinari nan da ɗauki alhalin sai ce waɗannan guda biyu haramun ne ga mazan al'ummata amma kuma an halatta shi ga mata. Hadisan da malam ke karanta mana yanzu duka sun gwada mana ci ko sha a cikin kwanan azurfa ko kuma kofin su haramun ne. Wannan hadisin da gaya mana ya inganta shi ko sai ce mana an halitta zinari da azurfa a gurin mata an haramta wa maza. Ya sami da su shin wannan maganar cin da sha har da mata ko ba su waje nan har da su ba za ta sha ba to cewa an hada ta muku ko shi ko yana kai shi an hada ta musu kawai shi ke an hada ta su kawai shi an haramta to sai manzo Allah sai Allah ta kasance wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai mai kawo dole sai an bi abin nan a daki daki dole sai an ji shi abin a daki daki Allah ta'ala yana ga mana qul man harrama zinata allahi allati akhraja lil ibadi wa tayyibatin min rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah Allah ce ka tambaye mutane wannan wane ne zai haramta kayan adon da Allah ya halitta waye zai haramta ce banda kaka taba kaza waye sa yace kul ka ce hiya lil ladina amanu duk kayan adon da ka gani a duniya Allah ya shiga da wasu imani
dan masu imani kawai Allah ne masu tabbata suka ce wajen sharakahu ghayruhu ko da yake wajen su ba masu imani ba sa ci alfarma a duniya su musharaka da masu imani wasu ce khalisatan yawmal qiyamah ranar alƙiyama masu imani kawai za su amfani da wannan wanda ba da imani ba ya amfani da su kake da wannan ayoyi guda biyu da waɗannan hadisan suka haramta to shi yasa karatun nan da kuke yi sai an bi shi hankali kwarai da gaske ba abin da yake muhimmanci karatun ka gano waɗannan ayoyi waɗannan ayoyi ana kiran su am su aka hukunci am waɗannan hadisan su kassase su yi taksisi su Allah ya halatta duk kayan ado amma banda zinari da azurfa da wasa shi ke nan idan mun kawo banda shi hadisi nan da ya zo ya mutu banda shi na ba kuma yana da jini yawa wanda zai kala kala kuma fi ardi jami'a shi da Allah mun duk abin da ke bayan kasa ya hada duk amfani da shi amma banda zinari da azurfa a gurin maza banda zinari da azurfa a gurin maza da mata gurin amfani su a gurin ci ko sha kuma mun gana da jini to shi sa karatu irin wannan ba a cikin da shi wannan sun kada ku yi gaggawa kada ku mafi cewa ya hada hadisi bayan ne aka nuna da wuri kaza da ne da ana sauki da tafi sauki ba sauki wa ake wallahi dira ne ake san dira ba sauka ake wallahi dira ake kuma a hankali ba a dira a wuya in ba a hankali ba a dira kare kama sai zan to an waye gari da wanda aka koyar da wanda ya koyar sun koma ja ya faɗo ja ya ɗauka nan an gane yawa to ba faɗi da wanda ya karantar bai gane ba wanda aka koyar da shi bai gane wanda karatu da sai na da halartarsa wanda ya tafi a wani malami Allah ya kara masa basira kuma wanda ya kara fahimtar da kuma abin da ake koyar da wanda Ahmad tsakani da Allah malami ne da ya amfani da shi wanda aka gashi da karamin jiki abin nan ne karamin gari ne da babban lamba karamin gari ne da babban lamba Allah ka isa a zuwa biya yana karatu ruwa ba a girman jiki yake ba kuma a babban riga yake ba suna da zan gani ma a babban riga mace ba babban mota mace ajiya ce ta Allah Allah shi sa abin da ya ji Allah ya ƙara da sai masu kawai ya ƙara alkhairi da barka a cikin wannan karatu da ake yi kuma yadda muke yada karatu da guda ne wani ya kasa alkhairin sai na shiga ko da muka bibi wannan karatu a inda muna ganin sa a social media sai na tafiya sosai da sosai Allah ta ya saka alkhairi a yi wani ta da saboda kan ta da kuma ta Allah sai ya sa saba da wannan alhamdulillah ya saurari karatu na bulugul maram daga bakin shi Muhammad Koko tare da shi muka yi babban baban ma'aizana Sheikh Umar Sadiq Jega wakilin Sheikh Abdullahi Baranau wato a Najeriya ko ce a kowane bangare kamar yadda muka ji ya fara fitowa da ilimi saboda girmamawa bahaushe yana sabbin na gaban Allah. Sheikh Ahmad wallahi yau da ni ya cewa komai ba. Da ya wannan babban malamin ya iso, ya ce to shi wallahi ya huta komai bai cewa. Malam shi kuma ya ce a saboda haka malam ya zo ya taba zai zo ya sa albarka cikin wajen karatu. Kaga wannan ba karamar nasara ce muka yi ba Allah ya haɗa mana waɗannan manyan malamai kamar yadda muka gani ga masarauci tunda suka shigo garin da shi muke fafatawa ga babana malam wato Umar Kakale dukkan su muna tare da su a ɗaru ga
da wannan agajin wanda muke roƙon Allah ya kashi koyarwa Malam Ibrahim wanda kan yake ga shi ma kuma Sadiq ko ɗaya uba guda kuma suna ɗaya daga cikin manyan agajin mai nasara kiya mun yi nasara babban nasara kwarai da gaske a mushin da zama ya kwashe in Allah ya yarda daman rashin zaman lafiyar hanyar ita ce ya sa ba ma gayyato waɗannan jigajigan malaman da ba su a yi sama da su amma yanzu tun da Allah ya ba mu zaman lafiya hanya ta gyaru to in Allah ya yarda duk lokacin da wani al'amari ya tashi a zuru bi iznillahi mala umar sadiq ya buɗe mana kofa mala amma ya roƙi alfarma ko ya buɗe mana kofa bi iznillahi zai ci gaba da bayar da gudunmawa a wannan gari mai albarka da su saboda haka muna roƙon Allah ya saka wa malam da alheri da wannan ziyara muna roƙon Allah madaukakin sarki bayan kawo ziyara da ziyara ubangiji Allah ya sa mu ƙara masa ziyara kun gano ziyara Allah ya sa mu ƙara masa ziyara Allah ya sa mu da shi to yan uwana a nan muka kai ƙarshen wannan karatu kafin da zai da abin magana ga malam muna godiya ga waɗanda suke haɗa kuɗi don siyan kujeru yanzu kujeru sun kai kusan guda 8 wanda dama a tare ɗin kujeru 20 muke su a wannan masallacin saboda haka muna addu'a ga waɗanda suka ba da waɗannan kuɗaɗe aka siyo Allah ya saka musu da alheri Allah ya sa ya zama musu sadakatin jariya waɗanda wasu bayar wasu na da niyyar bayarwa Allah ka ba su ikon bayarwa har yanzu kofar tana buɗe kuma in Allah ya yarda sai mu haɗa wani kujeru 20 za a bar ku huta sannan akwai tambaya guda da wani bawan Allah ya rubuto kamar yadda sunnar majalisin take daman ana gabatar da tambaya amma ba a amsa sai sati mai zuwa tambayar da ya yi dangane da abin da ya shafi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake mafi alkhairin sahun na namiji shi ne sahun gaba mafi sharrin sahun namiji shi ne sahun baya mafi alkhairin sahun mace sahun baya mafi sharrin sahu na mace shi ne sahun gaba sai ya ce to malam idan masallaci yana da yalwa ko wuri yana da dama ko faɗi ana iya amfani da wannan hadisin mata su tsaya a baya maza ke su tsaya a gaba tambayar sa ta biyu ce ya halitta mutum ahal sunna ya aure yan shi'a wannan su ne tambayoyin su guda biyu kuma ya rubuta a takarda kuma na bayar da malam insha Allah ga wani bawa ana ya kawo naira 1000 sun gudun gurin kujera ana mai kuɗi sun ke sa masa a gari ba ma a kare saboda haka zan yi da abun magana ga malam insha Allah daga nan sai a Fatima jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wallahi ina cikin da daɗi kwarai da murna kuma da biyu Sheikh Malam Umar Sadiq ga ya kawo mana ziyara kuma ya albarkaci wannan taron namu Sheikh Allah ya saka mu da kai Allah ya ƙara mu rayuwar ka albarka Allah ya yi mu da albarka ya ba ka da wannan aiki mu da kai gaba ɗaya Allah ya ƙara mu da kai Allah ya yi mu Allah mu da kuma da san mu gaba ɗaya Allah ya kai mu kuma ya matasa sun san ka zuwa ina ta magana ko ina cewa Allah ka ba matasa aiki kuma ta yi ne mana ce duk abin da ya faru kuna kai an ka zo zaɓe ta da sai an ba ko lokacin da za ku rama abubuwan da aka yi musu musa ina jan hankalin duk wanda za ka zaɓa har da ubangiji da ka tabbatar da mutum ne ka san inda za ka ƙara zaɓe ka koma da Allah ba za ka ji damuwa Allah ya tambaye ka amma ni don ka yi min kara ina wani kayi ba ka yi guda da ba sannan ka yi ƙoƙari ka yi kishin al'ummarka da ƙasarka da kake ciki kuma yanzu da abubuwa uku suka zama wajibi ka ba sai da ka karo ba to dole ne mu tashi mu sake da cin Allah ya zaba mana abin da yawa za ka ɗauki abu da zani a kai ba ta kai
yana yiwuwa wanda kai yake fahimta ba shi bane ne. Na biyu shine mukamin kallon halayensu da alaƙarsu da al'ummarsu da kuma alaƙarsu da addininsu. Ku yi wannan ƙoƙari, in ka yi wannan to sai ka bar Allah, sauran Allah shi iya ba. Wannan ƙasa ta mu ta Allah ya sani muna da buƙata, matasan suna buƙatar aiki a kan magana. Don Allah a samu cikin addu'a. Matasan mu yanzu Allah ya ba su aiki. Muna da 'yan siyasa daban-daban a kowane ɓaci. Muna da APC, muna da na farai, muna da PDP, muna da na farai. Yan ma mai makulli ko akwai mutane kirki da cikin su. Aka yi maka lafa kama mana al'umma. Da yawa muke da tun akwai alheri, ne ba alheri ba. Amma wanda duk Allah ya san akwai maslaha gare shi da addini, ya Allah ya kawo wani shi kowa ne. Allah wanda duk babu alheri ga zaɓe ne da kuma addini. Ubangiji Allah ya yi da mana shi. Allah ya tausaya mu. Sai muna godiya an yi da yana da tausaya ne Allah mu gode. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alima ya wannan bayani. Sai kuma ya mana sai ka samu. Malam ya samu tambaya insha Allah kuma ka samu da tsaya. Alhamdulillah. Jami'a da sauran maza da sauran mata cewa idan masallaci da biyar wake ne ya halatta mata shi ba cikin sa dama shi ne asali. Wannan dama shi ne asali. Asalin shi ne masallaci da maza da mata masallacin su guda. Maza na gaba, mata na baya. Shi yasa manzon Allah ya ce kai su da abu. وشرها آخرها وخير سبل النساء آخرها وشرها أولها لا ما حدث كما لا بد هذا شيء أصلي وفعلا لأن يقوم على أصل ما إلا جسم الذي السعودية كل ما تأتي مسألة إذا أن يبدأ في من كسر شرها a masallaci guda a masu wasa shamaki da raba masallaci maza da mata ba illa ba ne lura da yanayin al'umma na yanzu haka idan an gina masallaci gefe ya zama to na mata ne ga na maza shi ma wannan ba illa ba ne akwai malaman da ke ganin ba daidai ba ne abin limamu ba a cikin masallaci sun kama wadda wani ɗakin na da Aisha wanda mata da ɗakin na Aisha suka haɗa da sallah a masallacin wajen Allah masallacin wajen Allah kuma kamar ya haɗa bango da ɗakin na Aisha za su bi liman sai mu ga shi sai su a'a kada ku yi sallah idan tsakanin ku da liman akwai shamaki ku je masallaci da wannan sai wasu malamai aka huta kan cewa ba a so shamaki tsakanin mamu da liman sai kuma sashen cika kamar da al'aji hari malamai sun hannun tabbayin musulunci mata biyu ko sa shamaki tsakanin maza da mata amma dai cewa ko ya halitta kenan su suna musulunci da bishiyar da girma wanda ba wai ya halitta shi ne ba asali yana da ranar Allah ya sa ya wadata sai ta biya sa da biyu menene ta yawa ya halatta mutum a wajen shi'a a to nan muhajirai da tsaye da Allah kusan mata ba shi da aƙida ba shi da aƙida mafi yawa mata su da aƙida mazajen su yarinya a tana da ruwa in tana da ruwa ta haɗa aƙida kuma ta tafi kana aurar da ita kuma sai kuma ka aƙida mijinta wanda ka san na kira da biyar babban limani na ahli sunna idan su da awar da kan shi'a da za ta samu shekara da ta kan duba zahara wata ko ahli sunna ne ko islamiyyar ahli sunna ce ka ko an ga wata kilolin shi'a amma da zarar ɗan shi'a ya kada ita shi kenan sai wahayin shi ya ɗin da wahayin ta
shi ne na shi a misali da kawai da ta yi musa haka idan ahli sunna ya kuskure ba da mai da biyarsa a jira mu da kawai a yau ba a da sai haka ba da ɗaɗɗin da ba da izala biyarsa yana ji yana da zai da zuwa makarantar fata tana zuwa islamiyya tana sa nika tana kuri da sunna wanda ne da yawa da sunan Allah ne ba mu aqida tsakanin matan da ne nan ba ne maza suke da aqida za ka mutum uban shi dan da ya shi da isa yawon matashi uban shi na izama yana kanki uban shi na izama shi ko da shi wani ba wani da ɗari da shi ɗan da shi aƙida da wani take a Najeriya so idan kuka ce ɗan izala kashe aure shi a kun ƙara kwana kun ƙara borno da wake sai a mata ɗan shi a yi aure ba su da shi asu ko kamshi ta magana kamata ma ku ta auren ɗayan nasu kun kwaɗa wani su wani su ba da su ba shi ya kamata akan duba ililin hukum da hukumar da kuma hauren jina da tuzo makarama yadda ake fito ake wa abubuwa ba ko da a gidan da kuma fito so kuma fito ake wasu kan kace ba za mu aure shi a wani da shi a mu ne ba za mu ba shi ba mu ba za mu ba shi ba kai kuma shi amma mu mu aure su idan Allah zai yarda mu auri Kirista don mu musuluntar da ita ai mun ba da alama aure da shi ina ba da mun gane yawa amma Allah ya hana mu Kirista ko ya hana mu Kirista ba ya hana mu Kirista amma mu ya yarda mu aure Kirista don mu musulunta da ita to in ko haka ne mun ba da alama aure da shi musulunta da addini saboda mun tabbatar da ba ta da aqida shi ba aqida ko shi amma musulmi ba ta kusanta amma kana cewa ba ka aure sai ta shi ko idan kuma ka basu kamar da shi Allah ta'ala alamni a fahimta na ya halatta a yaba ta da shi'a a sake ya tafi da ahalin sunna a aure ta abuta a mata da gaskiya Kalau wakil Allah ya saka da kai, subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin. This one. ai maku da mu kira sallah wai ai wala mutum ya sallah ka rike speaker a Allah